amma ba na buƙatan kowane mukami. Sannan kuma a koda yaushe ina son duniya su sani ni Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ƙaunarsa nake, son shi nake. Na ba da lokaci na da raina da rayuwata, na yi tsallake ban san adadin saunawa ba, amma rashin adalci da nake magana wanda gwamna bai mini ba. Mai girma gwamna, na maka alheri dubu, amma saboda saɓani ɗaya ya goge waɗannan alkhairi dubu da na maka gabaki ɗaya. Ina zuwa ko a lahira Allah yana yi wa mutane hisabi, sai an ɗaura a ma'auni. Wanne ne ya fi rinjaye, zunubanka ne ko alkhairanka ne? Idan alkhairanka ne, da ka dawo ɗan aljanna. Idan ko zunubanka ne, ka dawo ɗan wuta. To ni rashin adalcin da aka mini ba a auna wannan ba, ba a duba alherina ba, sai aka duba sharrina guda. Wallahi tallahi billahi har yau din nan idan na ce maka ba na ƙaunar Muhammadu Inuwa Yahaya, na yi maka ƙarya. Ku 'yan jarida, Allah shaida na ne, ku ne shaida na. Akwai lokacin da na buɗi baki na ce idan na bar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya tamkar na yi ridda. Sannan kuma still ko kun sani a lokacin da kowa ya bar shi, ni a lokacin ne nake tsaye nake faɗi tashi. A 2019 duk wani mai magana a media na gidan rediyo kowaye shi, ni Khalid zuwa ya jona mini. Ɗan auta ya bar PDP ya dawo APC. Baba Darusa ya bar PDP ya dawo APC. Su Garba a koma gona, sauransu duk wallahi sun zo sun same ni akan hanya na yabon shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da nuna alkhairansa da nuna cewa wannan mutumin shi zai cire mana kitse a wuta. Atta na faɗa da Bajoga akwai lokacin da ya fi ƙarfi in shiga, ba zan manta ba. A family meeting ɗaɗɗaya mun yi ya kai sau 14, duk ba akan komai ba, akan na koma yin Bayero in daina yin Inuwa. Sai na ce ni ba zan daina yin Inuwa ba, sai dai ko kashe ni ne a kashe. Still an neme ni a wannan lokaci 2019, an bani kuɗaɗe masu ɗumbin yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma saboda ƙaunar da nake Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma ganin ba zan sai da ƴanci na ba, duk naƙi saboda ƙaunar da nake masa. Abu na gaba still. Honorable Khalid Ahmad Nafata, yanzu wannan gida da kuka gina gashi kun koma gefe an fitar da ku daga ɗaki, ina matsayar Khalid Nafata daidai wannan kadami da ake buga taburza a fannin siyasa a jihar Gombe, musamman ma ga kuma matasa masu tasowa? Ni ban koma gefe ba, ban kuma ja gefe ba. To amma kuma ba a ganin ka harkoki na da aka san ka a can baya a matsayin mai bada shawara bangaren da ya shafi sadarwa da al'umma. A har yanzu an ganka ba ka yawan saka baki a harkokin gwamnati, duk da ka ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Khalid Nafata da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Duk wanda ya ce ba a jin motsina akan gwamnati ko magana akan gwamnati, sai dai idan baya bibiya na ne a page na Facebook ko Twitter ko Instagram ɗina ko TikTok. Abu na gaba kuma still. To amma yi riban siyasa Honorable Khalid Nafata romonta shine ka sharba daga mukami na siyasa ko kuma wani lamari da zaka ba da gudunmawarka a cikin gwamnati. To abin da yake faruwa shine na ba da gudumawa. Na ba da gudumawa. Idan shi wanda na ba wa gudumawa, idan ya ga na cancanta, in ya ga na cancanta da ya taimake ni fa lillahi alhamdu. Idan ko ya ga ban cancanta ya taimake ni ba fa lillahi alhamdu, amma ina ƙaunarsa. A duk duniya babu abin da zai cire min ƙaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ba don komai ba. Yana mutunta wanda yake mutunta ni, yake daraja ni, yake martaba ni.
yana ƙaunar Aminu Yuguda, yana son Aminu Yuguda, yana mutunta Aminu Yuguda eji. Ban ce ya ce ya ba wa eji takarar gwamna ba fa, amma idan an yi hakan da zan yi farin ciki fiye da kowa, shi kuma zan yi wa farin cikin, ba shi eji zan yi wa farin ciki ba. Ko menene dalilan kali na faɗa? Dalilai na shine suna da yawa. Ya sani cewa a kaf wannan gwamnatin babu wanda ya rike masa amana, yake nuna masa, ba wanda ya rike masa amana, yake nuna masa ƙauna ta zahiri, yake rage masa nauyi da ba a tunani. A kaf gwamnatin nan ba na shakka in buɗi baki in ce wallahi tallahi babu wanda ya tsaya wa mai girma gwamna ko yake taimakon al'umma ko yake kare martaba da daraja da kima na mai girma gwamna don ya ga ya taimaka wa al'umma. Kan gwamnatin nan babu kaman eji, shi Aminu Yuguda, babu kamansa. Honorable Kali na faɗa, wasu na zargin cewa musamman ma 'yan jam'iyyar ku ta APC na zargin cewa kamar kun yi riga malam masallaci, kamar lokacin abu bai ba amma kun jawo shi. Me muka jawo? Me muka jawo? Batun shekara ta 2027. Muka ce me? Kuna batu akan cewa daga gwamna sai wani. Na buɗi waye yace daga gwamna sai wani? Kamar abin da yake yawo a shafukan sada zumunta. Amma ka gani a shafi na ko ka ji daga gare ni? To me zaka ce dangane da zargin? Abin da ni ya danganta. Akwai waɗanda su suna yawo domin a koda yaushe su ga cewa sun ci mutuncin wani, sun ɓata wani, sun haɗa gwamna faɗa da wani. Amma akwai waɗanda ma muka samu kwanakin baya suna zagayawa lungu da saƙo da sunan gwamna ne ya turo su zo su sanarwa mutane za su fito neman gwamna. Amma mu a kulli yaumin maganan da muke faɗa, a duba cancanta, a duba wane ne mai amana, a duba wane ne dattijo, a duba wane ne matashi, a duba wane ne matashin da ya san duk abin da aka yi a Gombe daga A har zuwa Z. Idan aka ce wannan abu an yi shi a naira 10, ya san an yi shi a naira 10 ne. Ya samu experience na yau idan ka ɗauki kujerar nan ka bashi, wallahi tallahi zai ɗaurar daga shi inda mai girma gwamna ya tsaya. Mu a namu a shashe, sannan kuma nuni nake yi da kuma tayarwa da kuma addu'a. Ni yanzu idan ka ɗauki tiket na shugaban ƙasa ka bani, wa billahi allazi la ilaha illa huwa Aminu Yuguda zan ɗauka in ba, saboda yana da imani, yana tausayi, yana son al'umma, mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai a koda yaushe. Yaya za a yi talaka ya ji daɗi? Yaya za a yi talaka ya mora? Idan aka nuna maka, aka buɗe wasu abubuwa da Aminu Yuguda ya yi, wanda ba wai yana neman wani matsayi ba, wasu makarantu da ya gina, primary school, saurare ni, primary school, nursery school da menene a irin su Birin Bolawa, ya tona kaza, amma dai yana yi don Allah. Mu har yau bai fito ya ce mana yana son gwamna ba. Mu har yau. Honorable Khalid Ahmad na faɗa, ba za ku bari jam'iyyar ku ta fitar da wanda ta ga ya cancanta ba, wai ku fara rara gefe ba. To mu ba 'yan jam'iyyar ba ne? Ko mu jam'iyyar ba tamu ba ne? Ko kuma an ce ba ma cikinta? Waye ne jam'iyya ka? Waye shugaban jam'iyya? Mai girma gwamna shi ne shugaban jam'iyya. To amma sai gashi 'yan kwanakin nan jam'iyyar ta fitar da sanarwa cewa duk wani lamari da ya shafi yakin neman zaɓe ko kuma yin wasu tarurruka da ya shafi siyasa a jam'iyyar ku ta APC, musamman ma ga masu neman gwamna, ta dakatar su. Ya kuka ji wannan lamarin? Wannan yayi daidai. Ai saboda su san wanda suka yi hakan. Kwanakin baya Isa Ali Fantami ba fitowa yana rali ba. Sannan kuma akwai waɗanda suke zama da wasu, ake ɗauko su ana kai su har Abuja.
ana ga cewa kamar kun bude kofa ne wancan a kwanakin baya. Wayancan su suka bude kofa, mu babu wata kofa da muka bude banda kofar ɗaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, banda kofar son Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, banda kofar nuni ga Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da ya tsaya yayi nitsaki ya duba. Wallahi muna ba shi shawara don kauna ne. Ni Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya matawallan wakilin ilimin na faɗa, wallahi tallahi billahi ni mai ƙaunarka ne kuma ni masoyinka ne, kuma har abada ina tare da kai, har abada ina tare da kai. Amma idan har ka ɗauki takara ka ba wa wani da ba wani da ba wani da ba wani ba, to sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.